Mana banna gaskiya saboda sun kashe mana jami'anmu na Hunters guda 5 da kuma ɗan Sea-Watch ɗinmu guda 1. Kawo yanzu an yi zana'idar su waɗannan da suka rasa ransu ko kuwa? An yi jana'izar ɗan Sea-Watch guda 1 su kuma 'yan Hunters ɗin sai yanzu ne da aka kira iyayensu daga can Maiduguri da sauransu suka ba da dama cewa babu komai a rihe su a nan to shine yanzu haka magana da ake ma gasa nan za a yi masa sallah su ma. To halin dai da muke ciki gashi nan dai ana ta halin ɗarɗar saboda domin Allah mutane hankalinsu ya tashi irin wutar da aka zuba. Abin da ya faru 'yan bindiga ne suka zo suka kawo hari a nan Guga a ranar Lahadi. Kuma dukkansu tun kahin su zo akwai SA security namu da kuma ɗan majalisa akwai ciyaman na ƙaramar hukuma ba inda ba su ba jami'an tsaronmu rahoton cewa mutanen nan sun hito ba kamar yadda DSS suka ba su rahoto cewa sun hito kuma sun tunkaro garin nan za su zo. Kamar da misalin karfe nawa suka shigo garin jiyan? Sun shigo 5 da wani abu. Na yamma? Lallai kan sun shigo 5 da wani abu na yamma ba su bar garin nan ba gab da magana. Da suna ci gaba da abubuwan da suke? Ana ta dai ba ta kashi tsakanin su da jami'an Hunters ɗinmu da 'yan Sea-Watch sai kuma ɗauki da sojoji suka kawo daga baya. To me sun yi ɓanna ne koko? Sun yi mana ɓanna gaskiya saboda sun kashe mana jami'anmu na Hunters guda 5 da kuma ɗan Sea-Watch ɗinmu guda 1. Babu cikin mutanen gari babu wanda aka kashe su waɗannan masu bada kariya kenan? A gaskiya duk indiya civilian ne ba wanda aka kashe gaskiya saboda already daman mutanen gari labari ya bazu cewa mutanen nan gasu nan sun hito mashin ya kai kusan 100. Bangaren dabbobi sun saci dabbobi ko na makamancin haka kusan tun da za ka ga in suka kai har-harin dabbobi ke kai su? Yau ai su dabbobi yanzu daman ba su ma mutane yanzu ba ta kiwon dabbobi ake ba tunda already dama sun takaita mutane sun kwakwashe mutane dabbobi ai kaga ba ma wata dabbobi yanzu wajen balantana a ɗebe su saboda ai ba su shiga cikin garin ba suna a gehen garin ne ma aka rinka wannan artaban da su suna son sun kutso sun shigo garin. Wato su kamar waɗannan jami'an tsaro na Hunters da su waɗannan matasa community watch su suka yi ƙoƙarin kare garin kada su shigo kenan har suka rasa rayukansu kenan. Wannan gaskiya ne su ne suka yi ƙoƙarin kare garin domin su ceci al'umma. Ku mazauna wannan gari na Guga yanzu wani hali kuke ciki? Halin dai da muke ciki gashi nan dai ana ta halin ɗarɗar saboda domin Allah mutane hankalinsu ya tashi irin wutar da aka zuba. Mutane dai da hankali ya tashi dai gashi nan dan jiya zan iya cewa in ka ga mutum ya yi bacci to lallai baccin ya kai ɓarawon ma ya wuce inda ake tunani. Kawo yanzu an yi zana'idar su waɗannan da suka rasa ransu ko kuwa? An yi jana'izar ɗan Sea-Watch guda 1 su kuma 'yan Hunters ɗin sai yanzu ne da aka kira iyayensu daga can Maiduguri da sauransu suka ba da dama cewa babu komai a rihe su a nan to shine yanzu haka magana da ake ma gasa nan za a yi masa sallah su ma. Yanzu a halin yanzu da safiyar nan za a yi masa sallah kenan? Yanzu nan ma insha Allah. To ya halin yanayin tsaro a wannan yanki na Guga karamar hukumar Bakori? To gaskiya zan iya ce maka dai batun tsaro ba shi saboda in banda ma dai waɗannan mutane to da gaskiyar magana Allah kaɗai san abin da za su yi magana nan dan sun taho ne kawai da niyyar ina ga su kashe mutane su ƙona garin nan kaf a ga yadda suka taho. Su daga cikin wanda aka kashe akwai ɗan gugan ne koko duk ba ɗan guga ba ne? Akwai ɗan guga guda ɗaya shine jami'in mu na Sea-Watch. To yanzu su mutanen guga kowa ya koma gida koko ya wani hali ake ciki? Mutane ga su nan wasu dai na sun dawowa yanzu amma dai gaskiya wasu ma yanzu haka ba a san inda suke ba saboda ai gudun tsira aka yi dan duk yawanci kawai fashewa aka yi. To menene sakonka a ƙarshe? Sakona muna kira ga gwamnatin jihar Katsina karkashin jagorancin mai girma da duka Umar da su dubi Allah. Mu dai muna gani cewa ɗan majalisar mu na ƙaramar hukumar Bakori ya kai koke ya ƙara amma dai a banza saboda babu wani mataki da aka ɗauka na a ceci al'umma a wannan hali da ake ciki. Saboda haka muna kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina da ya dubi girman Allah a kawo mutane ɗauki na jami'an tsaro ko kuma in akwai wata hanya wadda suke ganin cewa ita ce mafita mutanen nan su kyala mutane a yi noma a yi kiwo a yi kasuwanci a yi mu'amala ta tare to a kawo ta in ka ba haka ba yanzu kaga batun noma daman ba shi zaman lahiyar nan ba shi kasuwa daman jiya ne ma kasuwar gugan ita ma duk wanda ya zo daga Huntuwa Danja Musa da sauransu ya zo ta ritsa da shi ke kasan ba zai ƙara dawa wannan kasuwa ba ta mutu
to tsakanin da Allah kuma sannan da a ce ma titin mutum daga Bakuri zuwa Kakumi yana lahiya lau, tun daga Bakuri za a iya zuwa a kawo mana ɗauki, to titin nan ya ragargaje kwata-kwata ba ma ta inda mutum a mashin ma ka ce kana son daga Bakuri ka zo guga aiki ne ballantana har a sanyo jami'an tsaro a sa su shigo mota su zo guga ba zai yiwu ba. Titin nan kuma an kai koken titin nan an kai har yanzu ba a gyara ba, kuma a titin nan ko gada ɗaya ba za a yi ba, kawai titin ne za a yi renovating amma an kasa.